So a wannan bidiyon za mu yi amfani da CapCut. Mun shigo cikin CapCut za mu je mu ɗauko bidiyon da za mu yi amfani da shi wajen yin editing ɗinmu. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina dudduba shi yana ƙasa ne bidiyon. Yau gashi nan mai sakan 10 nan. So na yi kusan makamancin irin wannan aikin. Za ka zo ka dasa kyamararka a nan. Sai ka ɗan juya hannunka ka ɗan jefa wani abu. Kun gani kamar misali wancan saman ga gajimare nan ga kuma katanga. So idan ka tashi sai ka juyo ka tsaya da hannunka haka sai ka juya sai ka ɗan watsa wani abu. Kun ga babu komai a wajen. So a aikin da za mu yi amfani da wannan add overlay ɗin nan. Sai mu add overlay. So za mu je mu ɗauko green effect na dragon wanda already na riga na ɗauko shi. Zan nuna muku yadda ake ɗauko shi ko kuma idan ku duba cikin bidiyon yadda ake kirawo mikiya daga sama na yi koyar da yadda ake ɗauko wannan wannan green ɗin. Kun gan shi sai ka sa nan ka ja shi sama. Idan ka ja shi sama sai ka seta shi haka. So bayan ka seta shi kun ga nan so za mu je mu nemo background, remove background ko chroma key za ka taɓa. Nan sai ka sa hannunka sai ka goga. Sai ka ɗan goga da hannunka. So za ga wannan abin ya fita. Nan wajen za ka iya ɗan ƙara janyowa domin kalar ta fita. Ka kai shi irin kamar irin 25 haka ko yawa 25 yayi. So za ku gani wani abu. Na san dai a hakan yau sai an ɗan ƙara seta shi. So kun gani bai mana yadda muke so ba. Sai ka danne wannan sai ka ɗan ja shi baya da hannunka. So muke daidai santar inda na watsa hannun abin ya bayyana. So yauwa kuma na ɗan ƙara jan shi. Na ɗan ƙara jan shi saboda bara mu gani bai yi yana ɗan matso da shi gaba. Yana ɗan matso da shi gaba. Ko kuma ya mai. So nan sai na sa split sai na yanke sai na delete. So bara mu gani. Ka saita shi sosai ka baki ya fito a yawwa. Bara mu gani. Yayi. Kana watsa hannunka abin ya taho dragon ɗin. Kun ga zai zama kamar abin mamaki. Irin wannan aiki ne mai sauƙi fa. So abin da za mu yi next za mu taɓa nan. Wannan plus sign ɗin nan. Nan ma sai mu taɓa shi daga nan side ɗin. Kun gani? Sai mu ɗan ja can. Sai mu sa hannunmu. Sai mu ɗan janyo shi da hannunmu. Muna janyo abin yauwa. Kun ga abin ya matso sosai. Dragon ɗin ya matso sosai. Shi kuma amfanin wannan plus sign ɗin kenan kun gani? Abin ya taho. Sai ka taɓa don export kai save ɗin aikinka. Shi kenan.